To fa ana wata sai ga wata, yanzu rikici ya ɓarke tsakanin 'yan bindiga da mutanen gari. Shi dai wannan rikici ya samo asali ne tunda 'yan bindiga suka mammatsa wa mutane a jihar Katsina, musamman wayanda suke ƙauyuku. Su dai wayannan 'yan bindiga ko da wani lokaci sukan zo su tilasta mutanen ƙauyukun nan cewar sai sun biya su haraji na kuɗi, idan kuma ba su biya wannan haraji ba sai a musu barazanar cewar gaba ɗaya za a zo a kashe su. To kuma kun san shi ƙauyuku yanda suke ba irin nan cikin gari ne ba, mafi yawanci za a ga wasu ƙauyukun ko 'yan banga babu, barantana a ce an samu 'yan sanda, barantana a ce an samu sojoji. To shi yasa kake ganin 'yan bindiga sun rena mutanen ƙauyuku, duk da dai ma mutane da dama suna ganin dama cewar ai su kansu 'yan bindiga mutanen ƙauye ne, ba cikin gari suke zama ba, tunda su ma kansu a ƙauyen su dai suna cikin daji ne 'yan bindiga. To shi yasa suka rena ƙauyawa 'yan uwansu. Kuma za ga wayannan 'yan bindiga mafi yawanci za ga su 'ya'yan talakawa ne, kuma suke zuwa suke kama talakawa 'yan uwansu. A da dai yanda aka san 'yan bindiga a Najeriya shine mafi yawanci sukan je su kama manya-manyan 'yan siyasa ne da kuma manya-manyan masu kuɗi su yi garkuwa da su domin a ba su kuɗin fansa. To amma kuma daga baya abin sai ya zama hauka. Yau sai ka ga yaro ne almajiri ke bara da kwano, sai ga 'yan bindigan ne sun sace shi sun kai shi wajen gari sun ɓoye, inda zaka je sun kira malamin shi ko kuma wani ɗan uwansa suna buƙatar kuɗin fansa, wanda kaga almajiri shi da yazo yana ma bara abincin da zai ci bai da shi, ta ina za su samu kuɗin fansa wurin shi. To amma su wannan 'yan bindigan kwata-kwata ba su da tunani, inda za su tilasta maka cewa lalle ka biya wannan kuɗin fansa. In kuma baka biya kuɗin fansa ba, dan wannan naka da aka kama to lalle fa kashe shi za a yi. To kuma mutanen mu kasan ko da wani lokaci ba a san mutuwa, alhalin gashi manyan malamai sun yi bayani cewa mutum fa bai mutuwa sai kwanan shi ya kare. Duk kuma wanda kaga an kashe shi lalle kwanan shi ne kare, kuma wanda kwanan shi bai kare ba dan bindiga zai kama shi ko dan waye zai kama shi, lalle babu yadda za a yi ya iya kashe shi. Kuma ko da ya kama shi ya tafi da shi daji, a ƙarshe sai kaga Allah ya mai fita kuma ya dawo, tunda kowa ya san har da ake ciki a ƙasar nan. Da dama wani lokaci akan zo a sace mutane mutum 100 mutum 50 a tafi da su daji, wani lokaci sai kaga kwanan su bai kare ba, kuma sannan ba rabon wahala da yawa sai bayan an tafi da su daji, ko dai sojoji su kawo hari ta jirgin sama kaga wayannan mutane Allah ya sa an kwace su, ko kuma a'a 'yan sanda ne da kansu wani lokaci a ƙasa ma za su tafi wannan daji inda za su je su kai ma 'yan bindigan nan hari. Duk wanda aka ci an daddaure su nan kaga an sake su, domin yanzu a cikin dazuzzukan nan idan ka shiga zaka iya samun wanda sun shekara 1 wasu sun shekara 2 a hannun 'yan bindigan nan, kuma 'yan uwansu ba su da kuɗin da za su kai a sake su. To amma kuma sai kaga sanadiyar jami'an tsaro suna kai hari a dazuzzukan nan, sai kaga an saki wayannan mutane an sake su. Duk da su mutanen ƙauyukun nan mafi yawanci wani lokaci sukan kuka da cewar jami'an tsaro ba sa kawo musu agaji, tunda wani lokaci idan an kawo 'yan bindiga sun kawo musu hari sukan kira jami'an tsaro. To amma jami'an tsaron sukan ki zuwa akan lokaci, sai bayan 'yan bindigan nan sun tafi sai ga jami'an tsaro sun zo. Su kuma jami'an tsaro mafi yawanci kukan da suke shine sukan ce wani lokaci da an kira su sai sun tsaya sun shirya, to kafin su ce sun yi wannan shiri ne sai jama'an gari su kakara. Su kuma wannan 'yan bindiga tun da dama a shirye suka zo, sun zo su yi bana da za su yi har sun tafi. Dan Allah dan Annabi, dan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi sharing din bidiyon nan, ka yi like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla. Babba da yaro, namiji da mace ba wanda sun ka bari, da sun gani buɗa wuta kawai suke, an ban mu haka nan. To gwamnati ba ta muna, mu in ta tallafe mu ba abun da ya dame mu, a ban mu ƙauyen mu samu zaman lafiya, da kiwon mu da ƙananan kiwon mu da na dabbobi sun hana mu, ba su kula mu ba. Mu kama ibar dabbobi da kayan gona muna saidawa, mu ɗauka mu kai musu domin mi su ban mu zaman lafiya. To ba su ban mu, su yanzu haka sun tace mu gaba ɗai, ko kaza ba mu da ita. Sun shigo gari sun yi halbe-halbe sun bugi mutane, Allah bai kare mu kowa kwana ba lokacin, amma da muka yi a ture kuma muka dawo cikin gari an yi gaba da gaba, sun halba mun halba. To nan ne sun ka kashe mu na mutum guda, su kuma nasu mun ka kashe shi, mun kashe kuma wani sun ɗauki abunsu guda, kuma mun hana su ɗauka. Da sahe muna magana mu kau da namu, sun ka zo mashin baya kyargo, don wanda duk yace ma ga iya kama shi din nan ƙarya ya kai. Tun daga garin nan muka gudu har inda bawa ganga take, mazan mu da matan mu, yaran mu da manyan mu, tsofaffin mu, sai dai wanda Allah ya hitar. Dan yanzu dan adam din da aka kashe ƙasa wa yahi mutum 20 waɗanda an kaji mata suka halbi, ba wai maza ba, mata da yara. Allah ɗaya san iyaka gawa. Kuma ba ka samu daga jami'an tsaro? Jami'an jihar Zamfara da shi da banza gare mu duk kaɗai ne. Wallahi jami'in jihar Zamfara matacce wanda ya mutu na da ya hibuna shi.
kuma sun aza mu nan miliyan 30 mun zube su kasa ganin nan mun bada wanda ya ce ƙarya ne za mu haɗu kotun Allah kowane ne shi sai ya yi bayani ga mu ga Allah kotun Allah inda ba a ƙarya iyalin mun nan wani in ya san inda tashi take wallahi wani ƙarya ya kai bai san inda take ba tana duniya tana lahira wallahi Allah ɗaya sani uku gare ni gidanmu mace 6 akwai in na san lahira na san inda suke wannan abu dan kankanan kusan tashin kiyama ne saboda yan abu ya kama baka ma san inda ka dusa ba yanzu haka wanda bai hito da ko nera ba garin na Allah kaɗai sai iyaka ce jama'an mu gaba ɗaya yanzu masu kokari ma ka sallah mu dai wallahi ni dai ko sallah bai ba tsakanin da Allah dan ni ba ma magana sallah ni kai ba yanzu yanayin da ake sun bi gida dan sun ka buga ɗaki suna ga amfanin gona ba wanda sun ka bari su buga mashi wuta babba da yaro namiji da mace ba wanda sun ka bari da sun gani buɗa wuta kawai suke an ban mu haka nan to gwamnati ba ta muna mu in ta tallafe mu ba abun da ya dame mu a ban mu ƙauyen mu samu zaman lafiya da kiwon mu da ƙananan kiwon mu da na dabbobi sun hana mu ba su kula mu ba mu kama ibar dabbobi da kayan gona muna saidawa mu ɗauka mu kai musu domin mi su ban mu zaman lafiya to ba su ban mu yanzu haka sun tace mu gaba ɗai